Sambil apa bikinnya para peraja. Sana kuma akwai na basiro gara da habi. Ya jina mana sarkinas. Kuma baba ya tsaka shidan za su kwatile sai ƙarfi sai shanu. Wala a cikin gaba da shi. Kuma taka Oke, masu farmashi aka ce ku rage farmashi ku bar ɗauka can cikin mutane in ma za ku ɗauka a nan cikin yili nan inda ake rawa a bar ɗaukar mutane can daban-daban da ce kun gane wala aka ce a gaba ku muna yi musu